Yanzu muna tare da Alhaji Malamu Jan Wuya Rimin Kebe, wanda Allah ya buwa cewa maganin coronavirus. To, Malamu Jan Wuya Rimin Kebe, ta yaya ka gane cewa kana da maganin wannan cuta da ake ta yama ɗin ka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana da kyau dukkanin wasu musulmai su sani cewa kowace iyar cuta ko kirkirar ta aka ko ma menene kafin a saukar da ita sai da aka saukar da maganin. To dan mutum ba wani abun mamaki bane, ba kuma sabo bane, ba kuma wani wannan bane mutum ya fito ya ce yana da wannan magani na coronavirus. Allah ne ya huwace mu, na yi imani bi izinillahi a yanzu aka haɗa da mai coronavirus zai warke. To Malami Jan Wuya Rimin Kebe mai magani, ka gwada maganin naka ne akan wani mai cutar da ka tabbatar da sahihancin maganin da kake tallatawa mutane? Da wannan nake kiran kasar Najeriya ko kuma duniya ko kuma duk wanda ya ga wannan sako na bidiyo da ya isar da shi wajen mahukuntan Najeriya domin a kira ni domin in gwada basirata ko in tabbatar da baiwar da Allah ya yi. A yanzu ban gwada ba, amma ina da bukata idan Allah ya so a kai ni wajen masu coronavirus, ni kuma zan yi iya bakin ƙoƙarin dan ganin sun samu sauƙi bi iznillahi da ikon Allah cikin hukuncin Ubangiji. To mun gode masu kallo da sauraro, kun ji yanda Malami Jan Wuya Rimin Kebe mai magani yake.